Barkanku da zuwa Hausa Blog TV. Nura inuwa da kuma Aisha aliyu tsamiyya sun kasance mashahuran jaruman masana'antar Kannywood da suka keɓanta da wani ɓoyayyen sirri. Mu fara akan fitaccen mawaƙin nan na soyayya na faɗin Afirka baki ɗaya, wato Nura inuwa, wanda ya kasance asalin haifaffen jihar Kano ne. Nura inuwa shine mawaƙi ɗaya tilo a faɗi ko kuma a tarihin masana'antar Kannywood baki ɗaya da aka taɓa wasawa asiri domin ƙiyayya da kuma hassada. Nura inuwa mawaƙi ne wanda ba a taɓa zarginsa da wani harka ta zina ba, ko kuma wani harka da mata, ko kuma askin banza, ko kuma halaye na wulaƙantar da masoyansa. Nura inuwa shine mawaƙi tilo a cikin jaruman masana'antar Kannywood wanda suke waƙoƙin soyayya da ba a ganin sa yana shigar banza tare da matan banza a rayuwarsa. Bangare guda kuma Aisha aliyu tsamiyya ta kasance waliyar fim wanda ake ganin a tarihin masana'antar Kannywood ba a taɓa yin jaruma wacce take kamun kanta ba tamkar Aisha aliyu tsamiyya. Ana hasashen cewa Aisha aliyu tsamiyya ta shiga masana'antar Kannywood da mutuncinta, kuma ta yi fina-finan Hausa da mutuncinta, bugu da ƙari ta ajiye ta je ta yi aure kuma duk da mutuncinta. Aisha aliyu tsamiyya ita kaɗai ce tilo daga cikin matan Kannywood da suka taɓa yin sharafi da ba taɓa ganin ta da ƙananan kaya ko kuma shiga ta batsa ba a rayuwarta. Wannan ne babban dalilin da ya sa Aisha aliyu tsamiyya bata duba ɗaukaka kuɗi ko kuma ɗumbin masoyan da suke bibiyar ta ba, kawai ta yadda ta je ta yi aure ta rayu sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatan ma kowane lokaci shine Aisha aliyu tsamiyya da kuma Nura inuwa Allah ya kara dafa musu ya riko da hannunsu akan abubuwansu na rayuwa. Kada ku manta kowane lokaci ku ci gaba da bibiyar mu a shafin mai suna Hausa Blog TV, kana ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sababbi kuma mashahuran shirye-shiryen mu a kan lokaci.